Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ahmad Isa Adam. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo, wanda wannan shine zai kasance bidiyo na farko wanda za mu tattauna akan, ko kuma in ce yanda zan koya muku yanda za ku creating, ko kuma in ce yanda za ku haɗa YouTube channel naku na kanku. Da farko dai abin da ake bukata, step na farko shine creating din email address. Shi email address wani abu ne da turanci ake kiransa kamar electronic mail, kamar layi ne na waya da za a ke turo maka message a ciki, to amma shi kuma wannan electronic ne, wannan akan saba yake, ma'ana wannan a internet yake. To shine za ka buɗe account. Shi email address ya kasu kashi akwai kamfanunuwa, akwai na kamfanin Google wanda ake ce ma email, akwai na kamfanin Microsoft wanda ake ce ma Yahoo Mail. Suna nan dai da dama, to amma yanzu wanda YouTube suke bukata shine Gmail na kamfanin Google. Sai ka je cikin wayarka ka nemo inda Gmail yake. Kaga misali ina da wani anan, in baka neme shi ka rasa, za ka iya shiga kai searching ka rubuta Gmail, za ka gan shi ya fito. Ko kuma ka je cikin wayarka ka shiga cikin application ɗinka, duk inda yake ka nemo shi. Mostly za ka ga wata folder, mostly Android ta haɗu, za ka ga an rubuta ma folder nan Google. In ka buɗe ta za ka ga duk wasu abubuwa da suka tattare Google, irin su Gmail, YouTube, Chrome dai ga su nan da sauran. Sai ka shiga Gmail. Abu na farko shine yanzu sai mu danna don. Yauwa in ta buɗe maka nan, yauwa kaga a nan ma ta nuna maka akwai email Outlook na kamfanin wannan, shi ma wani kamfani ne daban. Ga Yahoo da na gaya muku a baya, ga Gmail shi kuma shine na kamfanin YouTube. Daga nan sai ka danna nan wannan wanda inda aka rubuta add an email address. Idan ka danna add an email address sai ka zaɓi Google. Bayan ka zaɓi Google yana rubuta cikin information, sai ka bashi ɗan lokaci kaɗan. In ya nuna maka haka, idan ka zo daga ƙasan shafin in ka kalla za ka ga an rubuta create account. Sai ka danna create account ɗin na hannun hagu, sai ka danna. Za ka ga ya nuna maka zaɓi cewa wannan email address ɗin da kake so ka buɗe naka ne ko kuma na ɗanka ne. Sai ka danna for myself, naka ne kenan na kansa. Nan ya nuna mana step na farko shine da za mu rubuta first name. To dama mun yi deciding ɗin abin da ya kamata mu buɗe a channel ɗinmu. Shine misali mu rubuta Saminu Hamisu Adamu. Ka rubuta sunanka, in suna biyu ne da kai ka rubuta, in suna ɗaya ne da kai ka rubuta. Sai mu danna next. Sannan shafi na gaba shine za mu zaɓi kwanan wata. Za mu iya sa ɗaya, za ka iya abu shine ka sa actual date of birth ɗinka. Date of birth ɗinka wanda ya zama shine na gaskiya. Za mu iya sa 1 ga watan January, mu sa 1992. Sai ka zaɓi wajen inda za ka zaɓi gender, ma'ana namiji ne kai ko mace ne kai. In mace ne kai sai ki danna female, in kuma namiji ne kai ka danna male. Shine sai mu danna next. Bayan mun danna next, a nan gurin sai ta bamu zaɓi ga wani Adam. Sai ta bamu zaɓi a cikin waɗannan guda biyun wanne ya kamata mu zaɓa. Ko kuma idan muka zaɓi wannan, sai mu duba wanne ne zai zame mana mafi sauƙi a gurinmu. Idan wannan ba zai ba, ga wannan wanda ya sa Saminu Hamisu Adam @gmail.com. in bai yi mana ba, za mu iya dannawa mu rubuta wani, amma mafi kyau ka zaɓi wanda a cikin waɗanda ta baka, ka duba ka ga wanne ne mai sauƙi sai ka zaɓa. Muka zaɓi wannan sai mu danna next. A nan gurin shine sai mu creating ɗin password. Shi yanda ake creating ɗin password a email, suna buƙatan maximum ya zamana kaman guda 6 zuwa 8. Sannan kuma ana son strong password, ka sa lambobi, ka haɗa da lambobi da sunaye da letter da kuma
irin alamomin rubutu ko wasu abubuwa dai haka. Yanzu abin da nake ganin mu rubuta Halilu Awaisu 23. Idan ka danna nan gurin daga hannun damanka gaban rubutun, zaka ga abin da in ka danna shi kaga rubutun ya ɓoye yanda yake. In ka ƙara danna shi ya fito, sai ka ƙara maimaita abin da ka rubuta a nan, ko kuma ka kwafo shi ka zo ka nan gurin ka danne hannunka sai ka danna paste, ya fito Halilu Awaisu 23. sai mu danna haka, yanda ko da wani yana attempting din, wani yana so ya shigan maka cikin email ɗinka, ka sa password ɗin da wani ba zai taɓa tunanin irinsa ba, ko tunaninsa ba zai taɓa bashi irin wannan password ɗin ba. Sai mu danna next. sai mu zo daga ƙasa. Wannan wasu sharaɗai ne da waye da dokoki na Google da suka fitar, su kamfanin email ɗin. Sai ka dudduba ka gani, ka karanta, sai sun tabbatar da cewa kai ka gamsu da wannan sharaɗan. To kawai in ka gamsu da su sai ka danna next. I agree, ma'ana na yadda kenan, na gamsu. Sai ka bashi wani ɗan lokaci zai gama gaba ɗaya. Yau daga nan gurin sai ka ƙara danna next, accept, na amince. Gashi yanzu email ɗin da muka haɗa ya fito. Sai mu zo nan take me to Gmail, sai mu danna, zai zuwa gaba. Yanzu ga email ya buɗe, har saƙo guda ɗaya ya shigo na Google. Kamar zai zama wannan suna gaya mana cewa suna maka barka da zuwa cikin platform ɗinsu, barka da buɗe email. Mun gode. To jama'a, na gode da kasancewa da kuke da wannan channel ɗin. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu akan kari da zarar mun ɗora. Kar ku manta da sunan channel ɗin, Ahmad Isa Adam. Da ka rubuta Ahmad Isa Adam, wannan channel ɗin ita ce gata nan za ta fito. Ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da kasancewa da mu. Mu haɗu a bidiyo na gaba.